A ina ne kake boye da su? Waye da ke ne ta baya? Ka gaya mana ina yar take. Sai kun fara gaya min waye da ke ne ta baya. Kai mana bayani ina yar take. Za ka yi magana ko ba za ka yi ba? Ka gaya mana ka ji ko? Shiru! Ku yi magana ɗaya bayan ɗaya. Kana ji? Ko kuma ku manta. Kuna ji? Yarku ba guduwa ta yi daga gida ba? Ai ba guduwa ta yi don ta zama ya tsere ba. Na tabbatar guduwa ta yi da yaron da take ƙauna. Saurayi ta bi suka gudu. Kuma na san da bata gudun ba. Da ce kun bata ta zaɓi angonta. A can ma inda muka ɗauko shi wannan izda yake gwadawa. Kana ji ni ne nan na mazge ka ta baya. Amma a nan na mazge ka sai kanka ya fita. Kai ya isa. Maza ka bani adireshin Rakesh. Adireshin Rakesh kake so? To shikenan. Ni abu daya. Duk lokacin da ya kira ni a waya zan tambaye shi. In ya gaya mini kuma sai in gaya muku. Saboda haka ban lambar wayarka. Ya dai baka da waya ne? To ayi kenan. Ba komai sai in turo maka wasiƙa. Ka gane? To ni yanzu zan tafi ko? Sai an jima. Bakata! Fahimci wani abu guda ɗaya da kyau. Muddin ban samu 'yata ba, ba za ka bar nan ba. Shiga! Kai gurbi goman nan. Bablu! Bablu? Kai ma san kawa ka? Mutum idan yana da abokanai irin ku, ai baya buƙatar abokan gaba. Wa ya faɗi sunana a cikinku? Shi ne wallahi. Hawa da Allah. Bablu ya aka yi? Ya dai mai faru ne? Mun gode Allah da zuwanka. Ka taimake mu. Kar ka ji tsoro. Ai gani nan. Ba zan bari wani abu ya same ku ba, kaji? Aboki dubi. Gaba ɗaya sun lalata min fuskata. 'Yan makarantar mun dai ba a Facebook za su ga fuskar ka ba? To da su ma sai sun mai da fuskar ka haka. Kana dariya ne kenan? Dare na hankali sai na Bablu. Banza kawai muna cikin wannan halin ka kuma wasa ne a nan ka? Kalla malam, dare na hankali kawai. Kalla malam. Kai. Ni ma zan iya shiga. Waye kai kuma to? Sunana Kiki. A Ingila nake zaune. Zuwa na India kenan na farko. Daga neman rakin hanya a wajen 'yan jet ɗin nan. Me zai faru kawai sai masga da sammada. Karshe suka kawo ni nan. Duk hakan saboda jan wandansa ne fa. Wani malamin duban su ne gaya musu cewa idan suka yi tarewa za su ga wani mai sanye da jan wando. To wai shi ya san da Rakesh yake. Da Allah shari. Kiki. Ka san da Rakesh yake? To ai ni ban ma san waye Rakesh ba. Nawa ta ya za a iya sani to? Mun dauka kai ka sani yayi. Ta ya za a yi na sani ni ban sani ba. Kutumele gaskiya mun shiga babbar cakwakiya. Dama na faɗa. Ko a makaranta sai na gaya muku shi babban dan gani kashinin soyayya ne. Shikenan ai kawai sai mu zama mu anan kawai. Jimala. Aboki saurare ni nan. Aboki za ka yi samu wani hanyar fita. Dan Allah ka fita da mu daga wannan wajen kaji dan Allah. Dan Allah ka taimaka. To shikenan zaɓi ɗaya. Haba da Allah. Babulu wannan abun yayi saran Allah. Ni zaba. Kai a kar ka zaɓi komi. Na zaɓi wannan. Da kyau. Gobe mu cashe a can diyu. Ya fara abin nashi kenan. Kamar dai da muke a da. Wannan dai da biyar hallau. Ai ka santa ko ba haka ba? Kuma ba zan yi rabuwa da ita ba. Mun sani malam, mun sani. Amma ba ku sani ba fa. Cewa jaruminku ya samu jarumarsa. एक खोया खोया चांद था जो था खफा खफा एक टूटा टूटा ख्वाब था जो तुझसे था जुड़ा एक आधी आधी आस थी जो पूरी हो गई तुम मिल गए तो जाने क्यों ये दूरी हो गई पिया
Wace ce ita? Ya sunanta? Ina take da zama? Abinda ni ma ban sani ba kenan. Wannan ne kaɗai matsala. Na ce ba ina da magana. Muna ba cikin shirin fecewa ne daga nan wajen. Yanzu me matsayar mu to? Abu mai sauki. Akwai tashar jirgin ƙasa ana fita daga ƙauyen nan. Gobe da safe sai mu silari daga nan wajen. Daga nan sai mu hau jirgin ƙasa. Mu fece daga nan kuma sauran shirin zan gaya muku yayin da muke cikin jirgin. Ce ba kuna da wani shiri ne na sake dawowa? Kai hauka ne? Me sai dawo da mu? Har kalla da ba a kammala ba mana. Babulu, kullu kana ka ta mana kana hawa kai. La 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 la. Kai me kwakwal. Karbi. Taimako jama'a. Karbi. Kai me sauri mu fece mu je. Sauri. Waye mu more ni? Wallahi ba zan gane shi ba koma. प्यासी प्यासी बूंद में जो मन मेरा जला हर लम्हा लम्हा तेरी यादों से था ये भरा एक आधी आधी आस थी जो पूरी हो गई तुम मिल गए तो जाने क्यों ये दूरी हो गई पिया so ina babulu ina ba sani ba tawar ba fina bayana babulu da jirgin ba zai tafi babulu wani jirgin ba babulu za mu tafi ba ka zo mu tafi babulu jirgin ya tafi babulu ka tawo mana babulu kai yanzu wai mai haka yake yi ne ya kai co ga jirgin fera ta nisa babulu haba babulu dan Allah ka sauri mana ka tawo babulu me ke faruwa ne babulu haba babulu za mu rasa jirgin nan fa babulu jirgin babulu je bana ka tawo wayo Kai shiga layi mana. Ya dai bufi waɗannan su ne hamaka wanda suka fece bukis mara kunya kai karka sake ka taɓa kowa wato kai na jarumin kai idan baka ba a hankali ba sai na babbaka ka ta yadda ba wanda zai san da ka shige kai rajo ya isa kai babban mara kunya ne ko? kai ba hannunka na daga su ba? ta ya kai ka bari suka tsere ba kai nace ka sa ido kansu ba?
waɗannan yaran ko ba daɗe ko ba jima za su zama shekakku. In kai wasa kai zan sheke. Kawai! Kar ku sake tunanin guduwa. Sam kada ka damu. Ba za mu bar nan ba. Har sai ka samu yarka. Haka ne? To za mu gani. Wannan abin naka ya isa haka. Kaga wannan jin kan naka ya ishe mu. Tukunna waya kan ma me ka je ka tsaya? Ba tsayawa ne ba. Ita ta tsaye da ni. Wace ce kenan? Wannan yarinyar. Yar nan ƙauyen ce. Yawwa, Mablu. Nan ƙauyen na kabilar Jat ne. Haramtaccen abu ne tunani ma kan 'yan matansu. Idan ka zo Ingila zan samu maka wata. Yanzu tunda na haɗu da wannan yarinyar, ba na buƙatar na haɗu da wata kuma. Oh, wai kai hauka ne ko me? Mai yiwa. Ba na ce ba. Ji ne kamar komi ya makale cak. Kana nufin cushewar ciki ko me? Kai rufa wani baki. Shikenan zan yi shiru. To amma yanzu me ya matsayar mu? Tukunna da fara sai mun gano wace ce wannan yarinyar. A'a, ba na so a buga labarin a jaridu. Na sanya miki albarka. Fatan nasara a harkokinki na yau gaba daya. Ina miki fatan alheri. To Allah ya taimaka. Ku sa ido a kansu. Ke. An yi masayan wuta. Wasu tsirari nan take suka mutu a wajen. Abin ya bada nishadi. Yawa. Shin ina ne shalalan baba za ta je? Zan kai aikina na kimiyyar gida ne. Yar uwarki. Ta kai ire-iren waɗannan aikin kimiyyar gidan da yawa. Yanzu ba ka jin kunya? Yar uwarki ta gudu ke kuma kina zuwa makaranta? Kamar ya kenan. Rinu ce ta gudu ba ni ba. Ta rufan baki. Rasa kunya. Shiga gida. Ba wata makaranta daga yau. Wai kimiyyar gida. Wani wai in daina zuwa makaranta. Ke jimana, ki daina zuwa makaranta. Ki tsaya ki koyi dafa abinci. Yaya Rajo? To wai kai baka da gida ne? Da kullum kake nan gidan? Saurare ni mana. Ki bar kira na yaya. Nan gaba za mu alakanta ta wata hanya daban. Ta ya kenan? Babarka za ka mai da ni? Zan mai da ke mamar yayana dai. Baba kana ji wai ba zan sake zuwa makaranta ba. Kowa gani yake kamar Renu ni ma zan gudu. Haba ina shalele na. Ai na yadda da ke sosai. Renu ma na san ba yin ta bane. Yaron shine ya bata mata tunani. Shine ya ziga ta. Ta ya za a yata bisa raɗin kanta ta gudu ta bar gida. Kin tana? Lokacin da kuna ƙananan yara, kuna yawan wasa da gashin baki na. Haka zan kama gashin bakin nawa an dawo da shi ƙasa, ko kuma sai ku kama ku dinga tsagawa. Yanzu ba kya ganin gashin bakin baban ki yana yin ƙasa kamar da. Ina fatan cewa ‘ya'yata ba ta gudu ba. Baba, ni sam ba zan taɓa yin abin da Renu ta yi ba. Baba ka yarda da ni? So don Allah ka bar ni in ci gaba da zuwa makaranta. Daga baya ma ya maganar. Baba don Allah. To baba. Jackie. Yawa kana cewa Al'adar mu tana cewa duk waɗanda suka yi auren soyayya to za su fuskanci kisa, kowanne daga hannun danginsa. Wannan shine. ya ta ba guduwa ta yi ba. Janta aka yi. Idan har bisa raɗin kanta ta gudu, to da hannuna zan ƙona ta. Ke san ba kya taimako na. Babbanni na da gagganni na. A lokacin su sun more rayuwarsu. Amma da lokaci na ya zo to akwai matsala. Me yasa? To ba sai ki more rayuwarki cikin sirri ba? Ya zan yi to? Ai ƙaryar da nake yi dan na je makaranta nake yi, ba dan na bi samari nake yi ba. Haka ne to amma kenan ba ka san samarin ne?
kin gani san bana da lokacin irin wannan shirman. Shekaru biyu kaɗai suka rage min domin morar 'yanci na. Na farko in gama karatu, sannan bayan ina so in koyi rawa, daga nan kuma in zama sarauniyar kyau ta Haryana. Sai kuma in zo in auri wanda babana ya zaba min kowace shekara in haihu. Idan har na daina zuwa makaranta, tsarin na shekara 2 gaba ɗaya zai wargaje. Wallahi fata na kama renu. Kuma mijin ya gudu ya barta a daren cin amarci, fata na ta dawo tana kuka. Ai addakara ce. Kawai ta gudu, ta banna ta kwakiya. Yanzu gashi an hana ni zuwa makaranta. Muddin aka kama Renu za ta ci gaba da zuwa makarantar ki ai. Yaran ce sun san inda Renu take, amma sun su gaya mana. Za su faɗa ne, bari zan ji da su. To yanzu me ya matsaya? Da kyau, gidaje 300 ne kacal a ƙauyen nan, saboda haka samo yarinyar nan ba zai wahala ba. Haka zalika akwai makona ma, saboda haka kona ka ba zai wahala ba. Excuse me. Hello. Tunanci kuma kawai yan Ka ce ba? budurwa ce? Duk da cewa ba na kula sabgar samari, yanzu ba yadda na iya. Ku gaya min ina 'yar uwata take. Ni ba zan tsaya ina magana da cikinki ba. Ki nuna min fuskarki. Kai. Dan Allah, ka gaya min kaji ko? Na rantsa ba zan gaya kowa ba. To shikenan kina ji ko? Eh, ina ji. Yar uwarki Ina jin ka. da kuma saurayinta. Aha, da kyau. Adireshin inda suke buya shine ba mu sani ba. Yawa. Wato kana ji kai jarumi ne ba? Kai jarumi ne ko? Ba ni nake faɗa ba, su suke faɗa. Ni kuma ba zan iya hana kowa magana ba. Yanzu gaba ɗaya gidan mu an shiga matsala saboda kai kawai. Ke ba dai saboda ni ba, ki kuka da babanki. Kai kada ka baka kuskura ka zagar min baba, ka gane? Domin ba wani namijin da ya fi shi. Oh, haka ne? To me yasa yar uwarki ta gudu ta bashi in dai haka ne? Kuma ma koda na gaya miki inda suke. Ai kin san me zai same su in dai har aka kama su. To sai me? Sun bata sunan ahali, kenan dole a hukunta su. Don su sun yi ba daidai ba, kenan waye ya daidai? Ni da kuma babana. Da ƙarin ɗaya kuma. Wa? Nima. To kaga kenan ya kamata mu taimaki juna. Domin kaga dukan mu mun shiga matsala ne saboda Renu. Ko ba haka ba? Ka gane? To kawai abu ɗaya zaki. Dan wa kar ka ce wani abu, ka bari ni zama ta magana. To kina ji? Ka zai ka ji dan wa. Ina jin ka. Kunne na gare ka, ina ji. Babulu. To shikenan. Tabbas zan nemo yar uwarki. To shikenan. Ke kuma ki nemo mota yarinya. Yarinya? Wace yarinya kuma? To ko tariya ce da yake so a cikin ƙauyen nan. So a ƙauyen nan. Tukunna dai. Amma zai iya zama na gaske. Wa ya sani? Kai awa kenan za ka yi haka. Kenan kana son wasu iyalin su samu matsala kamar yadda muka samu? Su ma haka za su hana wasu 'ya'yan nasu zuwa makaranta. Wallahi taka ta kare sai na gaya wa babana. Na gaya ma sai na gaya masa. Je ki da Allah. Saka tafi fa. Maganar sa ba gaskiya bace. Babulu saka jawo shege mu fa. Ka leka wannan hoton a kirjinka. Kwanansa biyu kacal anan amma wai har ya faɗa soyayya. Wai ma dan zun surutun wuce wuri. Wai a waje na ma yake neman taimako. Ji ne tamkar na masa kafa. Me haka ya kika faɗo min akai kuma? Ke ce fa kika tura teburin da nake kai. Me wannan kuma? Masoyiya ta Renu. Wasikar soyayya. Leɓe na ya samo naki. Sumbata. Soyayya. Jikuna biyu ruhi ɗaya. Wayo. Naki. Rakesh. Me yasa ta ɓoye sa anan to? Ki sauri ki tattara duka. Kada wani ya shigo. Kashe banka takardun suna watsewa. Wayo to. Kai. Wayo shi kenan tamu ta kare. Yau na bani. Abu fa ya ta'azzara. Kawo bibbi ya samu musika guda ɗaya. Ki boye su. La ki gani. Har ma sun taba sun batar juna. Soni. Masoyi na ka bi ni. Ke. Yanzu ba lokacin nishaɗi bane. Ki sauri ki boye su. Masu sauri. Ke, wanne haka ne? Ina jin fi take. Ina ga tana ɗakin ta. Menene wani abu ya faru ne? Gashi maza ki je ki watsar da su. A'a, ko da ki kona su kawai. Ni nan kuma? A'a, ni je ki rala.
Dimfi, Wayo. me wannan? Me kenan? Wasiƙar soyayyar yayarki. Wannan din? Ya wasiƙar take? Ban taɓa ganin irin ta ba. Wayo. Ke dakata! Me a cikin nan? Ba komi. Tanne, yalla bai. Duba kwandon nan me a ciki? To yalla bai. Ke me a cikin kwandon nan ye? Ba komi a ciki. Ba komi? Ba komi a ciki, shara ce kawai. In dai har na samu da hannun wani a cikin gidan nan, to sai na alburushe shi. Wannan abun alajabi ne. Rubutacciyar wasiƙa a zamanin nan na waya. Kai kaga soyayya. Ka gani gaskiya Rakesh fa ya matsa sosai. Lallai tayari Rakesh. Lokacin burga yayi. Kadalla. Kiki za mu iya fita daga nan wajen fa. Kaga waɗannan wasiƙa. Kai kalle ga nake yi. Kira Suraj Singh Chaudhary. Ke kirawo shi. Kirawo baban naki. Waɗannan wasiƙun sun tabbatar da cewa kina da hannu a soyayyar yalwarki. Saboda kin kasance hannunki dumu-dumu a ciki sai mun koya miki hankali. Saboda haka sakin yi abin da muka ce. In ba ta so mu bata miki abin da muka ce shi zaki. Na ce ba, don Allah ka saurare ni. Mu fa ba wani san gani muke ba da Allah. Wayo. Kaga, kada fa ka yi ƙoƙarin yi min zagon ƙasa. Ban yi tunanin hakan ba tukunna. Amma yanzu ina ga hakan zan yi. To amma ba ni samsam bana da wani sani akan soyayyar Renu ko kaɗan. To amma kuma a rubuce yake baro-baro a wannan wasikar cewa kun kalli fim tare. Wasu lokutan ne. Kuma bayan haka ma har kin sai kudin batarwar yar uwarki a matsayin cin hanci. Wasu lokutan ba. Amma ni san ban san za ta gudu ba. Haka ne? Wallahi da gaske samsam ban sani ba. Kenan wato kina nufin fadawa soyayya daidai ne. Amma kuma yin auren soyayya zunubi ne? Yanzu na gane. Duk abu mai zubar da mutuncin dangin mu zunubi ne. Hama goka. To haka ne me yasa kika taimaki Renu ta gudu? To ai ba haka a cikin wasiƙun. Baya cikin wasiƙun. Idan na rubuta fato. Ya kika ce? Shirman banza. Kai wallahi mugun tantiri ne. Makareci dan zagon ƙasa. Amma kuma ai gaske ne. Kuma ma wai kina da wani zane na sirri a jikinki? Kuma ma kina zuwa darasin salo domin ki zama sarauniyar kyau. Sarauniyar kyau ta yanke haryana? Kuma har kina ma zuwa wajen koyar rawar salsa. Dama kana cewa menene ma? Yarinya a ƙauye. Za mu iya yin wata yarjejeniya? To ki bala da me zaki biya mu? Ni ina bukatar madubi. Gashi ban yi wanka ba. Gashi duk fuskata ta baci. Kuma gashi gobe gwaji na kapce ne. Ina bukatar na'urar laptop bi hada da yanar gizo-gizo da kuma yan kamfai uku. Yan kamfai? Baka tambaya abinci ba kana tambaya wani yan kamfai. Kawai abinci kuma wannan yawataccen kana. Shin kuna da Domino's a nan? Yawa kuma za mu samu abin da za mu ci? Ni kuma da Allah ba ni passport dina. Da Allah ki dai. Ki sauri ki kawo ba mun kiran ki. Kai, Nan gurin ban da tsari ba abin da yake yi. Yarinya kina ji? Ki tunano wani tsari. Ta yadda zan ga fuskar duk wata yarinya da take ƙauyen nan. Shirman banza. Ina nufin bana da gogewar da ake bukata a al'amari irin wannan. Yanzu ki samu ai. Idan baba ya gano sai ya sheke ni. Da Allah ki manta da babanki sannan ki yi tunani a kaina. Ki yi tunani akan wacce nake so. To tukunna ma. Yaya kamannin yarinyar yake? थोड़ी थोड़ी कत्थई सी उसकी आंखें, थोड़ी सुर में भरी
थोड़ी थोड़ी कत्थई सी उसकी आंखें, थोड़ी सुर में भरी उसके होठों पे मुस्कुराए। हाय दुनिया मेरी, ओ चखना भी चाहो रखना भी चाहो, सबसे छुपा के उसे। है रब्बा रब्बा मेरे रब्बा रब्बा, मुझे बस एक झलक तू दिखा। हो रब्बा रब्बा मेरे रब्बा रब्बा, चाहे बदले में ले तू जान। यारों में कैसे कहूँ क्या हुआ, होश है अब कहीं है कहीं ये हवा। फिरता हूँ खुद को भुलाए हुए, याद मेरी मुझे तो दिला दो जरा। बेमतलब सा जीता रहा था, अब मिल गई है वजह। यूं तो ये दिल हाँ फिसलता नहीं, मोम की बत्तियों पे पिघलता नहीं। नैना वो है ना हाँ सितारे हैं दो, चांद दिन में कभी भी निकलता नहीं। डलना भी चाहूं बुझना भी चाहूं, मैं उन चिरागों तले। है रब्बा रब्बा मेरे रब्बा रब्बा, मुझे बस एक झलक तो दिखा। हो रब्बा रब्बा मेरे रब्बा रब्बा, चाहे बदले में ले तू जान। banza kawai kaftan nawa kake wa dariya? To shikenan na daina. Allah malam ka daina min gatse banza kawai. Ni ba gatse nake ba, boye mai haka ne to. Mazaje ku zaba daya. Kai ina ni ba wani abin da Allah zaba mana. Ina. To ni zaba. Na zaba wannan. To yanzu mai matsaya. Tabbas zan je. Ina kenan? Gidan Chowdhury. Kai, me yasa ban yi tunanin haka ba? Yawa, ji mana. To idan da ɗaya hannun aka zaba fa? To da magana zan yi da Chowdhury fuska da fuska. To wai, kai hauka ne ko me? Kullum suka yi sama ta kwakya? Bari in gaya maka tun da kama suka ji. Ina? San. Kina son me? Yanzu ba na ra'ayin. Rajo ya yi kunci dimfi ba ta kauna. Shuru! Dimfi tun tana aji na 5 a firamare ne yanke zan aure ta. Ba don a ce ruwarta ta gudu ba. Da yanzu haka muna nan muna more amarcinmu. Tsohon ban da kai, Mr. Chowdhury ai ya ma alkawari. Alkawarin nasa me zai munto? Wayo! Wai wuta suka dauke ne? Surki a jangala kake fa. Ta ne? Bari jan duba yana bai. Ina ce shikenan. Labai.
talabijin. Amma waka ce mai daɗi. Rajo ya kunci dimfi ba ta kauna. Yalla bai Chaudhry sam bai saurara magiyata. Kai wai haka ne, na kwalbar nan ta shiga ne. Tana nan gefen kofi mana. Kai wai na kwalbar nan ne. To ai babu komai a cikin kwalbar malam. Tare kawai. Hungo, ga wannan nan ka taba. To ba ni barin samun dan sambada. Sirki me sa kake rena ma hankali ne wai? Me kake faɗi mana bayan da kulakulan nama a ciki? Wai kuwa. Waye ya faɗa haka? Ni nan me za ka yi? Kai, kuti mai rasi mari na ka yi? Kai ka dana tuba min yawon za ka yi magana ka kalli ta can wajen. Kowa ya rena ka dama. Karalla ka tafi gida. Sirki wallahi zan koya ma hankali. Karalla. Ke jinan yarinya. Baki samu mun wancan yarinyar ba ko? Ke gaba ɗaya ma baki da wani amfani. Na rantse. Sai na gaya wa babanki cewa kina da hannu dumu-dumu a soyayyar Renu. Maza tashi ta nemo yarinya ma ta kasa samu ta. Me amfanin haka? Wai me ke damun ka ne? An ɗauke wuta lokacin da bai dace ba. Malama ciki waje ne. Wace ce wancan to? Hama banza wancan shalu ce fa. Ashe. To shikenan ki tsaya a nan. Bari je in ba ta haƙuri. Kai wai me kake yi ne? Nan gurin da dubu za ka jawo kashe mu wallahi. Me haka ne? Wai kina ina ne? Kai. Wato ka sha giya ka bugu. Mai yiwa. Ai na ka samu. Kina ina ne? Ga nan zuwa. Kana ji? Ka tsaya nan. To shikenan. Kada ka je ko ina dawowa. Ko fuska sama bana iya gani. Ina ga wutar mu ta ɓaci, shin an samu wani ya kira su ne? To ai da alamu a ƙauyen gaba ɗaya mu ne bamu da wuta. Soki, je duba mitar mu. A'a, ina kuma ya je? Ruwa da sanyi, ruwa sanyi, sanyi ruwa. Yinin kuma da rana. Zo bakin ruwa ki ɗauki hoto. Kai mara riya, ka bar wakan nan. Yi haƙuri. Ka so nan ne ka yi wanka? To ai kwanaki da yawa ne a kula a wancan wajen. To kin gaya kenan idan muka haɗu da wancan yarinyar gobe? Shi dai butun shi dai da wannan yarinyar. Kin gaya ba za ta so ni ba ko? Ƙarewa kuwa. To idan kuma tana so ta rike ni fa. Sai dai har yanzu baki samu min ita ba mara amfani kawai. Lallai ma. Da zafi ba sosai. Ka bar nan wajen. Za ka jawo a sheƙe mu. Ungo. Me kake yi? Abu nake baki wanda mallakinta ne. Ki samo ta nan da sa'o'i 24. Na ji ka. In ba haka ba kuma in gaya wa babanki. Na ji je ka yanzu in ba so kake in shiga matsala ba. To zan tafi. Wannan ban san kyanta ba. Amma dai kira ta tayi. Sha. Balbala kawai. Na ce ji mana. Kai fitala ya zuwa ɗakin dimfi. Nan wasu ki ya shigo nan falazu. Wa kenan? Wannan babulu din. Babulu? Ya kuma sake suburbula ta. Kamar yaya? Kamar haka? Yaran da suna can suna kulle, shangiyanka ya fara yawa. Gunki na roƙe ki taimaki wannan mahaukacin yaron ya samu yarinyar nan. Ni kuma ya rabu da ni. Na roƙe ki yi min wannan abin.
mota. Sauri, ku yi da cikinku. Za mu kai ku ne ku shaida mutuwar abokinku. Wani mai ɗabi'ar guduwa da 'yan mata. Ya kai ko gano wanda yake? Banzan mahaifiyarsa ya kira. A muhali suka ɓoye. Yanzu kuma yana zai gudu. Kai, muje. Maza. Ina suke? Yalla bai, suna kwai banca hawa na 12. Tanne, yalla bai. Ka sa ido akan waɗannan yaran. An gama. Dan wa. Fitsari fa nake so na je na yi. Kudu ba da si. Me faru? Ina yi. Ce mu buta mata takala. Malam ya haka. Kai na za ka je ne. Kai. Bablu, da kuma kake yi a nan? Ba zan iya shigo ta kofa bane shi yasa. Ina Rakesh? Me yake faruwa ne, eh? Bablu, me kake yi a nan kuma? Shiri fa muka hada da kai. Na sa sai dabda abu ka kashe wayarka. Ba kashewa ne ba. Yan gidansu ne suka fasa wayar. Yan gidanmu? Yalla bai, ta can. Bayan guduwar ku dukan mu aka kama mu aka kulle mu. Me yasa ka kira mamarka? To yanzu yan gidansu sun gane. Tawagas tana waje. Gubu da goban nan. Kai gubu da goban nan ko mu karya ta. Mu je Renu. Renu mu je. Renu. Guda goban nan. Ku je zan je da su. Bablu, ya Bablu, haka? me kake yi haka? Za ka fadi fa. Bablu. Renu, ki a hankali fa. Waye Renu, kin da kyau. Lafiya? Bablu! Ke. Suwa ku! Maza jaka sama jata. Yalla bai, tanan. Rajo duba can. Ina suke? Ina ga gowa suka je. Mu je Renu, mu je. To yalla bai an gama. Maza mu je. Dakata, tsaya. Maza. Sauri hau. Yawa ku je. Kada ku damu. Kada ku shiga wata fargaba. Ku dai kada ku yi ƙasa a gwiwa. Ba wani laifin da kuka yi. Yawa. Ga wannan. Kada ku damu kun ji. Ina nan zan ji da komi. Mun gode aboki. Yawa kuma. Gaya min wani abu. Dukanku kuna farin ciki? To shikenan. Kada ku wani ji tsoro. Zan ji da komi kun ji ko? To shikenan.
zan ji da komai kun ji ko kada ku karaya. Kana ji? Ka kula da kanka kaji? Ka kula abokina. Ya bece, shugaba ya bece. Na sani yayi. Daga muryan me kake yi to? Ka san cewa Babulu ya bece? Kunne kowa ya ji mama. Ke wani kike yi ne haka? Kin yauka ne? Allah sarki, ka ji labarin soyayya. Kira Allah. Wai tambaye ki, kin gan shi kuwa? Ya kamar nasa yake, kyakkyawa ne shi? Ke ji mana, bana da sha'awa. Kuma shi ne ma ya jawo gaba ɗaya rayuwar babana ta yi ɗaci. Kai muje mana. Ke Shalu, me kike yi kuma nan? Ba komi, kawai dai gurin yayi datti ne. Shi ne nake sharewa. Ba bukata. Bace. Mutumin. Ta. Ku shige. Kai muje, ku kulle gobar kai. Babulu wai kai wani irin mutum ne? Kamar maganar da kai. Dutsen kwanakin na ashe. Ka san da Rakesh da Renu suke? Ka san za su gudu da kuma maboyarsu. Ka san komi, amma me baka To gaya kan mana me ba. zan faɗa? Kai da ana san faɗa ma mari so biyu? Da bude baki ka fara kiran suna abokinka? Ana ƙara ma mahan gurba ɗaya. Zaka ba su duk wani bayani akan Rakesh da Renu. Amma Babulu ka yi kokari ka fahimta. Yarinyar tana da ahali. Kaga dole za su damayi. Ni ban damu da su ba. Rakesh abokinmu ne, wannan kawai shine. Bukata ta gan shi cikin farin ciki. Ni ba jarumi bane kamar kai. To amma ai ka san mu ma abokanka ne. Kwarai kuwa na sani. Kuma idan lokaci ya zo, zan taimake ku yadda na taimaki Rakesh. Babulu ba abin da muke nufi ba kenan, kai kokari ka fahimta. Shashashu. Har rantsewa mutane za su iya da wannan abotar tamu. Dan waya yayin da zaka iya taimaka mana, mu tsire daga nan wajen. Me yasa ne kake son sadaukar da rayukanmu saboda waccan yarinyar? Dan wa so kake a ta dalilin ta mu mutu? Ban yi tunani a kai ba tukunna. Gaba ɗaya kai hauka ka zauce akan wancan yarinyar. Wani ya masa bayani mana. Yanzu haukar da kai akan wancan yarinyar ne yasa san baka damu da mu ba? Wannan gaba ɗaya fa ya zare. Zaka jawo shi kika mu ma ka janyo mana. Wacce yarinyar ina jin ta sauraro komi da komi. Da gaske? Wace ce ita jama'a? Ina ta yi? Gaskiya kin haɗu ba, kin kwaso duka wasiƙan. Wancan yaron ne ya haɗu. Shi ne yake taimakon Renu da Rakesh. Tuntuni shi yake ta taimakon su. Ya san yadda za su gudu da kuma inda za su je. Ya kuma san inda suke. Ya Waye shi? ban sani ba. Waye shi? Kawo ban sani ba. Baki ji bane na ce waye shi? Kawo ban san waye ba. Ku fito min da yaran nan. Kawo. Yi magana! Waye shi? Ki gaya mana! Wane ne daga cikinsu? Ban san waye ba. Wancan da farkon ne? Me? Da zafi kika ce? In kin damu da zafin kyayi magana. Kalli, dubu mahaifinki. Shi ya raina ku cikin da soyayya da kulawa. Amma shi za a tozarta haka? Kawo da gaske ban san waye Yi ba. magana! Ɗaya daga cikin ya san da Renu da Rakesh suke. Ku gaya mana suna ina. Waye a cikin ku ya san inda suke? Yi bayani ko kuma dukan kun harbe ku. Yi bayani. Wane ne? Wannan ne? Yi magana. Ballan wajen ku tafi da shi. Ke, kallo nan. Dube shi. Fari. Wannan ne? Nace shi ne.
Wancan ne? Ki magana Dimfi. Kallo nan. Wannan ne? Bajaji ne? Shi ne wancan? Yi magana. A kwanakin nan gaba ɗaya kullum muna cikin safa da marwa. Duk mun haukace. Shi ne wancan? Nace shi ne wancan? Kawo gaskiya nake gaya maka fa. Ba san wani. Kin san komi? Ki magana. Yi magana nace. Yarinya budurwa kamar wannan mai karancin shekaru alhaji ka tafi wani gari ka kama mata gida sannan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ce za ka siya mata waya. Duk abin da zamani ya zo da shi ina karɓar sa amma ban da babbar waya a hannun ɗa mace a makaranta domin da mutunci na da komai ba zan haifi karuwa a gida. Ina fa'iza take? Ga ciwo na waya za ka takura ma bebi na. Tambayar ku nake wayar waye ta yi ƙara. Ban wayar. Ki bani wayar na ce. Cewa ne ki bani wayar ba ki ajiye wayar ba. Ke da wayar nan har abada. Kin yi qualifying mota da ta kawo ki rike ta. Kin yi qualifying ki shirya za mu tafi Germany da ki idan kina da dama. In na fita daga ɗakin nan kar ki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa ɗaya tukun. Na gode Alhaji. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition. Oh my god. Z. A cikin daren nan zan maki 50,000. Wow. Are you serious? Z ce fa. Z. Wow. They oppress, they confront, they enslave. Hali babban mutum zan iya ganin ka yanzu? Ai na kai abinci baki na kenan. Kawai sai na ji kiranki. Sado Pictures in its maiden outing presents Rariya the Sea. Dan Allah ji wannan hoton nasa. Wallahi ga ina ya riga ya lashe zuciyata ina son shi. Glitz glamour becomes a habit of a group of schoolgirls who struggle at all costs to feel among. Rariya, they paint the campus square due to their influence. Rariya, they fix anyone who tries to become a stumbling block. Rariya, they are proud and hold their head high. They call the shots in all activities. Why are they so powerful? Find out in Rariya. Matan kada soyayya ta nasa rariya dan in guji cuta Allah ne mai kariya.
ruwan sama in kaga yayi zubowa kai da mu dace aure in kaga yayi daurewa wannan kauna ce cutar Allah na da yawa daga bai ba bai mace shi ya hada mu da ke kan kauna an ce mun dace ka gani a cikin littafin galari dole ne sabai mulki ko ka sarautar soyayya ko muke ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba. Officers, please arrest him. dakata ba Allah ya isa tsakani na da Allah ya isa Hausawa sun ce kowa isa rariya ya san za ta zub da ruwa. Ki sai na taskara da wannan ga kuma ka da ga manan cewa ku dai mata iya sai Allah. kawai ka yi hakuri ka tafi. To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi. Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan? Ki daina daga hankalinki. Waya ko tagwalce zan saya miki. Allah. saboda wannan abinci yasa ke nema ki kashe kanki Ke ci za ki kashe na Halima. Dan ma na san za a rina. Saboda an sha faɗa min cewa ana ganin sa da mata. Kawai ki haƙura kawai. Wayo Allah na. Kasu mana. A Rahama Sadau movie starring an array of stars. Produced by Rahama Sadau, written by Rahama Abdulmajid. Produced by Musa Muazu, Abba Sadau, Assistant Director, Alfazasi Muhammad, and directed by Yasin Awal. Rariya coming your way soon. Idan kana yaro azumma ke faɗin mutuwa ka girma in kai rashin liman harma mai gani wayo alama gashi ta zo kan kai ma taimaka min saboda mazala na gane sakaki aji ina ta ce maka babu kararrawa babu burki amma sai da kasa na buget A cikinsu idan sun je birnin waye zai lura da wani waye zai tada wani. Turo ku yi maza maza ku kama hanya. da Allah ta nan ka kai wajen canja halifin ni ko na samu sauki A ba damuwa zan kai ka. An soma an nemi makoma saboda rashin sanin makama. abinci za a ba mu to wane iri zama mun tuwo mara shida shirya Allah mun gode ya ta to yayi dan da mu ta to ai sai ku bani kuɗi na ba za mu biya ba yadda da abin da za a yi yalla bai Ani, a kira mana da kan bude. Na yi karo da gini. Babban gini, babban gini, babban shiri mai babban labari. Tsani mafawo, tsani mafawo. Share ido ki bari yan waye amarya, shakurmin ki an wanki ne kun yi aure. Da fari magani Allah da sanya farko. Wanda ya yi shekara ya yi wata ya yi mako. Da famin Allah sauke kayan da na dauko. Na hangi amarya da an yau ta kira da aure. Iya shanin aure riba ce, kin zama da ko riga. Ba ba zan shiga ɗaki ba. Me ya faru a naka kai? Kar ka tanga ta watso min. Kina fa ya canja. Kin ga ko dole na wata canja. To wai Malam Musa. Ya mana kai. Da ya kaji. Ya kaji yau kai fara. Yau da sun lura kai kana. Wai a cikin yaran nan wai kawo motar nan wurin. Bakin shi ya kawo ta. Na gama kawo ne. Atatu. Shirin mai kura Allah la ilaha illallah. Wani kwata na makaho. An shirya da gamsa da ban dariya da abin al'ajabi da kuma banta ajiya. Tsani mafaho. Fito daga shahararren mashirin shirin nan mai suna Hamisu Haruna Al-Rahu. Samu umarni daga mabada umarnin nan mai suna Alirisi. Shin wanda ya da ikon Allah? Mahaukaci wanda bai san me yake ba. Bari da sani makaho. da ba a naci wallahi Buhari ba zai mulkin kasar nan ba. To na so duk garin nan ba makaryaci kamar shi. Kai. Na so mutumin banza ne fa. Yo ibada ma bai damu da ita ba. Dalugu
Yawwa. Nasiru ya ga kuma Wani Nasiru? Nasirin da kake ta ciwon mutunci da baya sallah. Sani makaho yana nan tafi. Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno. Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, sai shinkahi can kan iyaka an je babu labari. Don an rugungo don mun ka ajiye mutum ma wanda suka zo wani labari shi kawo wani babu labari wannan ya. Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Bari ya koma baki. Haske ya koma duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa aje a sa'a. Assalamu alaikum. Zan sa a wulaƙanta ki. Karamin abu ne ya kawo ni. Ta cuta. Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka. Ke kinsa. Ina fatan za ka bani haɗin kai. Sai ki bani kamar sati biyu zuwa uku. Ki sa ni magana ta fahimta. Idan ba za ki damu zan iya sanin inda kike zaune. Ka bari idan na aure ka na ci dukiya na yi wadaƙa da ita to zan gaya maka ko ni wace ce. Ba zan aure ki. Ina ji a jikina zan zama matarka. Karki damu, saura kiris zai tabbata. Sai me haka karaya ɗan kenan daga sharri na. When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root. Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan daram. She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. Yar duniya. Ko shi kenan kuma sai a tai muku gori a gari. To in yi wa zai ji kunya, bijin ki zai ji kunya na rana. Allah hadda kai. Abokin barawo. Yar duniya. Duk namijin da ya ganta ko dole ya bada kinta. Ba karamar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba. Nan kuma kun fi kusa. Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz Dan Small. Shi da damu. To sai me? To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. And Global Time Movies back in the rest with Yar Duniya. Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magariya. Sama kai. Nace ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, da daɗin yin warge mu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama. Wani kini beban ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida munafiki, azzalimi, matuci. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina kika samu wannan tababban kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce. Ka kama gabanka. Ka taimaka min ni ka dauke ta ma ka kai ta kawai. Ni shikenan kawai na zama direban tukani katan banza. Na zama direban matanka. Screenplay Munzali MBC, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442. Kai yanzu baba rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta. Yar Duniya, coming soon to your homes. Kai magana ka fadi na ka boye siye. Kai magana. Ka bude baki kai magana. Ba za ka yi ba. Na ran zai maka magana ba sai na fede kalalanka. Kai bayani na kaje ka boye su. Yi magana ka ce. Ya dai? Me yasa ka dakata? Hai ni nishadi ma nake. Wannan faɗan ta wurin kai ne. Har yanzu fa ni ne sauran cikin da ya sheke mutane 18 a dare daya. Kawai bayan da na iya ne saboda yata. Da zuwa yanzu na same ta.
da ta kasance shekakkiya. Shin kai tunanin me yasa ba ta gida a yanzu? Kai abokin kirki ne ko? Wani adadin duka zaka shanye domin abokinka? Zuwa yaushe za ku iya kaiwa kuna duka na? Shege shi. Ba shi ba. Ba wai kuka kuna abokai ba? Bari mu ga girma abotan ta. Ci gaba da dukan su. Babulu, babulu dan Allah ka gaya musu babulu. Wayo babulu, babulu ka gaya musu babulu. Wayo. Hey! Kace babulu sai babulu ka gaya musu da kai babulu. Babulu dan Allah. Kai za ka fara ko sai shege shi. Wayo babulu. Gaya musu babulu. Yi bayani kai. Suna Delhi. Delhi yalla bai. जिया लागे ना तेरे बिना तेरे बिना तेरे बिना तेरे बिना Kai maza maza mu je sauri. Dawo kai. Kai maza kuwa za sa mota. Danne. Na ni labai. Hama ko kawai ka rasa da wasa ka fara soyayya sai da yar gidan cokiri ka kauda idan ka. Dan Allah ka daina kallon ta, ka daina kallon ta. Dan Allah ku raba da shi. Wannan mafarkin soyayyar nashi nan da kwana biyu zai kare. Kai maza ku sauri mana. Yanzu na za mu tafi. Da mota kai. Ke ji nan? Akwai wani wanda ke so ne? Kai! Ki gaya man da wanda kike so. Domin ke ma saboda ki kada wani ya zo ya sha su burbuda. Kai a gaban Mr. Chaudhry kake faɗa wannan magana mazan. To me a ciki? Duka mu nan Delhi za mu je. Idan muka tafi shi da wani fato, kenan tarihi zai maimaita kansa. Ki jarumta ki faɗa da wani ko?